Duniya na juyawa kamar ƙwallo, abubuwa daban-daban na faruwa a cikinta. Masu rai da marasa rai, kowa na hidimar gabansa. A duniya, komai na faruwa ne a bisa tsarin da ake kira tsarin duniya. Sai dai halittu da ke doron duniyar ba su damu da gudunmawar da suke badawa ba akan yadda tsarin duniya ke gudana. Tsarin duniya, wanda ake kira ecosystem a turance, wani tsari ne da Ubangiji ya halicci kowace halitta ta bi don yin cuɗanya da 'yar uwarta. Wannan tsari ya ƙunshi masu rai da marasa rai da ke rayuwa a doron ƙasa. Masana kimiyya sun kasa halittun duniya da ke da tasiri a tsarin duniya gida biyu. Sun kira su da masu rai da marasa rai, biotics and abiotics component of the ecosystem. Masu rai su ne kamar tsirrai, mutum da sauran dabbobi. Su kuma marasa rai sun hada da iskar sinadarai da sauran abubuwan da ke cikin ƙasa. Kowane ɗaya daga halittun da ke duniya ba zai rayu ba sai da ɗan uwansa. A tsarin duniya an kasa halittu masu rai gida biyu, tsirrai da dabbobi, wato plant and animals. Tsirrai masu tsawon launi wanda ake kiransu da suna green plant a turanci na amfani da hasken rana, ruwa, iskar carbon dioxide da sinadaran da ke cikin ƙasa don tanada abincinsu. Wannan yasa ake kiransu da masu samar da abincinsu da kansu, wato producers a turance. Suna amfani da waɗannan sinadarai don ƙara girma da samun lafiya kamar yadda mutum ke cin abinci. Sannan kuma suna amfani da waɗannan sinadarai don yin 'ya'ya da ganyayyaki wanda mutum da sauran dabbobi ke amfani da su a matsayin abinci. A nan za mu iya cewa tsirrai na amfani da abubuwa marasa rai na tsarin duniya don gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. A fannin dabbobi da ke rayuwa a tsarin duniya, wanda a nan ne aka sanya mutum a jerin mambobi, an kasa su gida uku ta hanyar la'akari da abincin da suke ci. Akwai waɗanda ke cin tsirrai kawai, ana kiransu da suna herbivorous a turanci. Waɗannan ba sa cin nama sai dai abin da aka samu daga tsirrai. Ko an ajiye musu tsire da balangu, babu abin da za su yi da su. Misalin waɗannan sun haɗa da giwa, shanu, tumaki da sauransu. A nan kai tsaye za a iya cewa waɗannan na rayuwa ta hanyar dogaro da tsirrai a matsayin abinci. Kashi na biyu su ne masu cin nama da tsirrai, ana kiransu da suna omnivorous. Waɗannan na amfani da tsirrai da dabbobi 'yan uwansu a matsayin abinci. Misalin waɗannan sun haɗa da mutum, ɓera, alade, biri da sauransu. Kai tsaye za a iya cewa waɗannan na amfani da 'yan uwansu dabbobi da kuma tsirrai a matsayin abinci. Kashi na uku ana kiransu da suna carnivorous. Waɗannan sun dogara da 'yan uwansu dabbobi a matsayin abinci, ko ka ajiye musu tsirrai babu abin da za su yi da shi. Waɗannan sun haɗa da kura, zaki, damisa da dai sauransu. Kowanne ɗaya daga cikin waɗannan dabbobi na amfani da iskar oxygen yayin yin numfashi don narkar da abincinsu a cikin jiki. Wannan iskar na oxygen ana samun sa ne daga jikin tsirrai. Tsirrai na amfani da iskar carbon dioxide lokacin da suke amfani da hasken rana wurin sarrafa abincinsu, abin da ake kira photosynthesis a turance. A takaice, kowace dabba da ke duniya, hatta ƙananan halittun dabbobi, na amfanuwa daga tsirrai, ko da a ce ba sa cin su kai tsaye. Haka kuma kowace dabba na amfanuwa daga abu marasa rai kamar iskar oxygen don gudanar da rayuwarsa. Haka na nufin babu wata dabba da za ta rayu a doron duniya ba tare da tsirrai da sauran abubuwa marasa rai ba. To ko su ma tsirrai na amfanuwa daga sauran abubuwan da ke tsarin duniya? Lallai tsirrai na amfani da sinadaran da ke cikin ƙasa wajen sarrafa abincinsu. Waɗannan sinadarai sun haɗa da carbon dioxide, sinadaran da ke cikin ƙasa, ruwa da hasken rana.
Hakan na nufin itatuwa ba za su rayu ba sai da abubuwa marasa rai da su itatuwan ke amfani wajen sarrafa abincinsu. A ɗayan hannun, dabbobi na samarwa itatuwa da iskar carbon dioxide, wanda wannan iskan dabbobi na samar da su ne yayin maido da numfashi. Wasu ƙananan halittun dabbobi na taimakawa wajen ruɓar da duk wani abu da ya fito daga gangar jikin dabbobi da itatuwa zuwa sinadaran taki waɗanda ke shiga cikin ƙasa. Wannan taki na da matukar mahimmanci ga dukkanin tsirrai, da haka za a iya cewa itatuwa ba za su iya rayuwa ba sai da halittun dabbobi da kuma wasu halittu marasa rai. To ko su ma abubuwa marasa rai na amfanuwa daga abubuwa masu rai? Ƙananan halittun dabbobi da ke ruɓar da abubuwa na taka rawa wajen samar da abubuwa marasa rai. Itatuwa na samar da carbon dioxide inda dabbobi ke samar da iskar oxygen. Wannan na nufin abubuwa masu rai na ba da gudunmawa wurin samar da marasa rai. Masana kimiyyar ma'adanai na nuna cewa ma'adanan cikin ƙasa kamar man fetur an samo su ne daga dabbobi da tsirrai da suka daɗe shekaru aru-aru da suka shuɗe. Don haka kowace halitta mai rai da marasa rai na taimakawa juna don gudanar da rayuwarsu a duniya, wanda a turanci ake kiransa communication in the ecosystem, wato mu'amala a tsarin duniya. Haka na nufin tsirrai ba za su rayu ba sai da dabbobi, inda su ma dabbobi ba za su rayu ba sai da tsirrai, kuma abubuwa masu rai ba za su rayu ba sai da marasa rai, inda su ma marasa rai ke amfanuwa daga abubuwa masu rai. Sai dai duk da amfanuwa da ake yi da juna a doron ƙasa tsakanin halittu masu rai da marasa rai, amma ci gaban ɗan adam a fannin kimiyya da fasaha na ruguza tsarin duniyar. Masana na ganin wannan barna da ci gaban ɗan adam ke jawowa na iya kawo ƙarshen rayuwa a doron ƙasa. Wannan ya samo asali tun lokacin da ɗan adam ya ƙirƙiro fasahar yin amfani da itace a matsayin makamashin yin girki da kuma fasahar sarrafa tagulla da ƙarfe don ƙera kayayyakin aiki. Itatuwa na da matuƙar mahimmanci ga duniyar kanta. Amfanin itatuwa ga tsarin duniyar kanta sun hada da samar da iskar oxygen ga dabbobi, hana zaizayar ƙasa da kwararowar hamada, inganta harkar noma da kiwo, inganta lafiyar ɗan adam da dabbobi, rage ɗumamar yanayi, tace iska, inganta adadin ruwan sama, samar da ruwa a koguna, inganta sararin samaniya. Sai dai duk da irin waɗannan amfanin itatuwa ga rayuwar ɗan adam, yau ɗan adam ya sare adadin itatuwa masu ɗimbin yawa, wanda hakan ke jawo matsaloli masu ɗimbin yawa. Daga ciki akwai gurɓatar muhalli kamar zaizayar ƙasa da kwararowar hamada. Ƙasar Nijar, Chadi da arewacin Najeriya na daga cikin yankin da ke fama da kwararowar hamada. Wannan ya haifar da ƙarancin ruwan sama da ke shafar harkar noma da kiwo, wanda ke haddasa ƙarancin abinci. Ƙarancin abincin da saharar ke jawowa ya haifar da yunwa da talauci, abin da ke tilastawa al'umma yin hijira daga arewaci zuwa kudanci don samun ingantacciyar rayuwa. Wata matsala da ɗan adam ke jawo wa wannan duniyar ita ce ta fitar da hayaƙi daga murhu da kuma waɗanda ake fitarwa daga na'urar ababen hawa da masana'antu. Wannan hayaƙi na tafiya sararin samaniya, inda yake ruguza yanar sararin samaniya wadda Allah ya halitta a tsakanin duniya da zafin rana. Wannan yanar iskar ana kiranta da suna ozone layer a turanci. Rana ta kasance mai matukar kuna wadda in ta iso duniya kusan za a iya cewa babu wata halitta da za ta rayu. Don haka Allah ya halicci wannan yanar don ta rage wannan raɗaɗi. Rugurguza wannan yanar da wannan hayaƙi ke yi na haifar da ɗumamar yanayi wanda ke ruruta afkuwar kwararowar hamada, ambaliyar ruwa, ƙarancin ruwa da dai sauransu. Amfani da taki da sauran sinadaran gonaki da maganin ƙwari, maganin kashe ciyawa da manoma ke amfani da shi na shafar rayuwar halittu masu ɗimbin yawa, kuma hakan na kashe ƙarfin ƙasa. Allah ya halicci muhallin da halittu za su zauna gida biyu. Na farko akwai halittar cikin ruwa, a nan ne halittar kifi da sauran dangin shi suke rayuwa. A turance ana kiran wannan muhalli da suna aquatic habitat.
Na biyu, akwai halittar da ke rayuwa a doron ƙasa. Misali waɗannan su ne kamar mutum. Wannan muhalli ana kiransa da suna terrestrial habitat. Sai dai harkokin da ɗan adam ke yi na yau da kullum na shafar waɗannan muhallai guda biyu. Sinadarin da ake fitarwa na guba daga masana'antu da gonaki na shafar kifayen da ke cikin ruwa, abin da ke shafar rayuwarsu baki ɗaya. Matsalar ba ta tsaya a kan kifayen ba, hatta ɗan adam ɗin da ya yi amfani da irin wannan kifin mai ɗauke da sinadarin guba kan iya kamuwa da wata matsala. Daga cikin hanyoyin da ya kamata al'umma su bi wajen kyautata muhalli akwai dasa itatuwa. Hakan ya yi daidai tun da dama wannan ya samo asali a addini. Baya ga wannan, hanya ta biyu ita ce ta hanyar kula da kawar da bola, musamman ledoji, da kuma hana zubar da shara a magudanan ruwa, saboda hakan na jawo ambaliyar ruwa da zaizayar ƙasa. Sannan ledoji da robobi a cikin ƙasa na shafar rayuwar ƙananan halittu masu matuƙar muhimmanci da ke cikin ƙasa. Baya ga wannan, ledoji da robobi na shafar rayuwar kifaye da danginsu da ke cikin ruwa. Ya kamata mu kyautata muhalli, muhallinmu rayuwarmu.